domin su sun bar gaskiya ne bayan da suka santa, sun santa suka kibinta. To in ka tsaya musu wa'azi kila ba sun fi ka saninta, sai su dinda maka sharhin da ma, amma dai bi ba za su bi ba. shi yasa aka ce ba za su yi ba. Irin wannan aya da irin Allahu la yahdil qaumal fasiqina da ire-iren su wanda ake nuna sun tafi kenan, dukka za ka ga malaman tafsiri agalabi suna nuna maka sun sani suka saba. To irin wannan sun tafi kenan, sun sani suka saba. Wanda bai sani ba ya saba, in an sanar da shi sai ya dawo. Amma wanda ya sani bai ma saba ba sai bayan da ya sani, to wannan ya tafi kenan. Fahum la yarji'u, ba su dawowa. Shi yasa yana da kyau ka san su da siffofin su don karka bata lokacinka a kansu. Fahum la yarji'u, in ka ce za ka bata lokacinka a kansu, to za ka yi asara, za ka bata lokaci, su hana ka motsi, su barka a wuri ɗaya su ta wasa da kai. To ka san siffofinsu, sun san gaskiyan suka bar shi bayan da suka santa kuma. Fala yarji'una ilaihi, ba za su dawo gare shi ba, wato gaskiyar nan ba za su dawo gare shi ba ko gare ta ba. Bi khilafi man taraka al-haq an jahalin wa dalal, sabanin wanda ya ki bin gaskiya akan bata da jahilci, shi bai sani bane ko ya bace ne da sai aka mai wa'azin shari'a sai ya dawo daidai. Amma wannan niyyar shi ya fada da gaskiyan ko fada da mai gaskiyan, don haka niyyar shi ta munana. Duk yadda za ka kawo hujja oho, zai iya faɗin magana ma da za ta iya fitar da shi musulunci a kanta. To wannan shi ne dalilin da ya sa aka ce ba za su dawo ba. Shi wanda ya san gaskiya ya bi ta da bai sani ba, fa innahu la yaqil, da ai bai sani ba ne, bai fahimci haka ba. Wa huwa aqrabu ruju'an minhum, shine wanda yake mai yiwuwan dawowa, wancan kuma ba yiwuwan dawowa cikin sauki. Wannan ya fi kusa da shirya akan wancan. thumma qala ta'ala aw kasayyibin min as-sama' ya'ni amthaluhum kasayyibin ay ka sahibi as-sayb min as-sama' wa huwa al-matar alladhi yasubu wa yasibu as-sama' وهو المطر الذي يصوب أي ينزل بكثرة، ففيه الظلمة الليل وظلمة السحاب وظلمة المطر، والرعد هو الصوت الذي يسمع من السحاب، والبرق هو الضوء اللمع المشاهد مع السحاب. كلما أضاء لهم البرق في تلك الظلمات مشوا فيه، وإذا أظلم عليهم قاموا أي وقفوا. فهكذا حال المنافقين. نعم طيب يا ينور، وهو الضوء اللامع. ثم قال تعالى أو كصيب من السماء. misali na biyu da Allah ya buga, mun ji misalin farko, sai ce ko kuma ga wani misali zai bayar don mu fahimci halin munafikai. Kasayibin minas sama, kaman girgije ne a sama mai ruwan sama, wato ka sahibi sai wa huwa al-matar alladhi yasub, wato ayyan zilbi kathra, kaman dai ma abocin ruwan sama wanda yake cikin ruwa. Wato abin da ake nufi da sai a wani kalma, wata kalman shine al-matar, ruwan sama dai da muka sani, alladhi yasub, wanda yake kwararowa ƙasa. Ma'anan yasubin kwararowa ayyan zilu, yana sauka bi kathra, da yawa kwarai. To ruwan sama mai tsanani na sauka, ga mutum a cikin shi, kuma fihi zulumatun, wato zulmatul layl, da daddare ake ruwan saman nan mai tsananin nan, cikin dare ake yin shi. Wa zulmatus sahab, da kuma duhun hazo din, hazan yayi bakin kirin, gashi dama cikin dare ne, gashi ana ruwa. Wa zulmatul matar, da kuma duhun ruwa, dan ruwan kanshi yana zuwa da ƙura da guguwa da sauransu, yana da sa ka kasa ganin gabanka. Duhu kala uku kenan. Kuma ba haka na ruwan ya tsaya ba, wa fihi ra'adun, akwai tsawa a cikin ruwan. Wa huwa sautul ladhi yusma min as-sahab, sautin nan da ake ji a cikin hazo, yana gugugugugugu, ko wani sauti wanda yake mai ƙara guda ɗaya da kowa zai firgice, kala-kala ne. Wa bar,
wannan ruwan bai tsaya ba ma ga wannan ƙaran hadda barku, wato wannan tsawa da take faruwa mai haske. Me wannan barku ɗin nan? Wa huwa dau allame, wani irin haske da yake haskowa haka, al-mushahid min as-sahab, wanda ake ganin shi a cikin hazo a sama. Wannan mala yana fassara mana kalmomin da Allah ya amfani da su ne wurin buga wannan misalin dan ya fito fili. To gashi an buga mana misalin ruwan sama daga sama. Kullama adaa lahum, na'am. Ko lokaci yayi ko? Lokaci yayi, saboda tambayoyi da sauransu ina jin sai mu tsaya nan, sai mu tashi aya ta 20 insha Allah, ita ce ta ƙarshe din. Sai mu tashi nan insha Allah. Kullama adaa lahum albarku fi tilka zulumat. Dan haka nan za mu dakata insha Allah, la'akari da lokaci, tambayoyi da sauransu sai mu cika da ragowar minti 7 din da yake gaban mu Allah so, ko ƙara bayani akwai. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Idan aka samu ɗaya daga cikin mutane ya sai kuntu da wayannan sifofi da mana yake ta ambatawa, shi yana halatta a ayyana shi da munafiki, ko ku baya halatta a ayyana shi da munafiki? A'a, ko kaɗan baya halatta. An ga mutum da siffa ɗaya cikin waɗannan siffofin, ba a cewa wani munafiki, amma ana munana mai zato. Ana munana mai zato ne. Wato ka samu dama ka tuhumi shi a cikin zuciyanka, ka ji wannan mutumin anya na ƙwarai ne akan imani, akan addinin nan, za mu amince da shi a addinin nan. Ka samu wannan dama. Dalili kuma Abdullahi dan Umar ya faɗi wannan, cewa su in sun ga mutum haka bai je sallah ba, bai je sallar isha'i ba, bai je subahi ba, suna munana mai zato, ko yana cikin mutanen nan ne, cikin munafikai. Amma a yanke a ce wane munafiki ne ai, saboda ai bai je sallah ba jiya na isha'i, wannan ba yiwuwa, ba za mu yanke mai ba. Saboda me? Akwai waɗansu mawane wanda su ma sai an duba. Akwai mawane da za su iya hanawa wanda sai an duba tukunna an tabbatar, to shine sai ya ce wannan yana cikin munafikai. Amma a yanzu ba za mu iya cewa ba. Shaykhul Fawzan yake cewa ma aktharuhum al-yawm, wato yawaitansu a wannan zamani yayi yawa, sun yawaita kai ka ce a yau munafikai sun rinjayi mu'minai. Amma ka ayyana mutum ka ce wani kai munafiki ne, shine aka hana. Amma siffofi suka cika, wannan ana tuhuma, amma tabbatarwa sai wanda abin ya shafa. Kaga wata ruwayar ta ce mana Abdullahi dan Umar ya ce ma wani kai munafiki, lokacin da ya ji yana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana musu izgili, yana manzon Allah da su Abubakar Siddiq izgili, ya ce kai munafiki. Yi maza ya garzaya ya tafi domin ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya ji wannan yana faɗi. Yana zuwa sai ya tadda aya ta riga shi, ta zo ta bayani akan halin shi, cewa in ma ka tambaye su ga abin da za su ce maka. To amma yanke mishi wani kai munafiki ne, ko a sanar da wasu wani munafiki ne, sai bayan mawane sun gushe. Amma in ba su gushe ba za ka iya tabbatawa, sai dai ka munana mai zato. Wannan ba ka yi laifi ba, kana iya munana mai zato ka ce wani siffofin shi siffofin munafikai ne. Wannan kana iya faɗi siffofin munafikai. Allah ya mana tsari da waɗannan siffofin. Mutum musulmi asan in ya kashe kafiri ba a mukafa'a da shi ma a kashe shi. To shin zai yi azumi na kashe wannan rai din da yi ne, koko yaya zai yi? Me yasa ka kawo shi? Bai da alaka da darasin mu. Na fi son wanda yake da alaka. Za mu amsa shi insha Allah, za mu zo gaba. Na fi son mai da alaka da darasi. Za mu zo kan wannan gaban, na san tattaunawa insha Allah.
akwai wata tambaya wacce take da alaka da darasi ko azumi, to bari mu dakata da insha Allah. Muna roƙon Allah abubuwan da muka faɗa daidai ya ba mu ladan su, wanda muka kuskure ya gafarta mana. Muna roƙon Allah ya karba aikin mu, ya samu cikin wanda za a yanta a wannan wata, ya tsare mu daga siffan munafinci, ya tabbatar da mu akan imani, ya ba mu ikon ganin gaskiya da kuma riko da ita da yin ta. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.